sahiba. Ina ka shige ne sahibi. Ina kika je ne sahiba, ma din zance na kaunar ki a rai ta zagaya sassa da jikina. Ina ka shige ne sahibi, ma din zance na kaunar ka a rai ta zagaya sassa da jikina. Ina kika je ne sahiba, ke nake yin nema, na duba kudu da arewaci kamar ki ban samu ba. Ki amsa kiran da na yo miki, na saki a hannun dama. A gare ki fa ba wani shamaki, kin wuce ma alfarma. Gare ki nake duka hidima, batun rabuwar mu a bar shi ma. Duk abin da kike so za na yo miki komai girma, idan har bai ci karo da tsarin addini na ba. Wanda ba a samu ba bai tantare da ra'ayi in dai na zana, sannan ba nai maka kishiya bare ma har araba mu da soyayya ni na gamu, haɗin mu da kai share da mu, ni da kai na ce mutu karaba duk nisan kwana, dukan kudiri na ya cika in ka zamo angona. Ampara, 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 Ampara. Ampara. Ribar soyayya ka samu mai sanka, ni na samu jama'a ku yi mana barka. Ko da yaushe ke ce mai sharan kuka, ko ina bacci na ji muryar ki zan farka. Sannu ba ta hana zuwa sai dai a daɗe ba a je ba, shakurmin kaɗan uwa ni da kai mutuka raba, kare da ka damu sahibi ai kai ne gaba, shi faɗar da na mata wacce ta barka ba. Ina kika je ne sahiba, ma din zance na kaunar ki a rai ta zagaya sassa da jikina. Ina ka shige ne sahibi, ma din zance na kaunar ka a rai ta zagaya sassa da jikina. Ampara, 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 Ampara.